Yes! Ga makullan zuciya, linzamin zuciya. Lalai marhaba izuwa dandalin bidiyoyi masu motsi na YouTube. Afuwa abinku da ba mawaƙi ba. Ga masoya masu bibiyar matashi kuma ɗaya daga cikin shahararrun mawaƙan ƙasar Hausa da tauraruwarsu take haskawa a halin yanzu, magana nake akan Khalifa SK. Kai tsaye za ku iya ƙulla alaƙa da YouTube channel ɗinsa da ke dandalin YouTube, inda za ku ci gaba da samun waƙoƙinsa kama daga na audio zuwa videos, performances ɗinsa da duk wani abu da yake da alaƙa da shi. Kar ku manta Khalifa SK shine mawaƙin da yake yi wa mana Sultan mai fassarar Indiya Hausan nan mafi yawancin waƙoƙin fina-finansa da suka haɗa da irin Safna, Makullin Zuciya da dai duk wani fina-finan da ita kamfanin Sultan take samarwa. Don samun waƙoƙinsa a koda yaushe kar ku manta da danna masa subscribe da kuma ƙararrawa domin sanar da ku da zarin ya sake sabon aikinsa.